lankwame dala Amurka biliyan 1.5 da matatan man fetur ta Fatakwal ta yi don farfado da ita, tuni aka ce ta ƙara durƙushewa. Tabɗi wannan dai shi ake cewa dama daidai ɗaya mara sallah ya je gidan bama guje, da dama dai talakan ci gaba yake da kukan tsadar man fetur ɗin tun bayan wancan gyara. A da lokacin da aka ce tuni gwamnatin shugaban kasa Tinubu ta amince da naira biliyan 27 domin a biya tsoffin shugabannin kasa da suka haɗar da shugaban Muhammadu Buhari, shugaba Jonathan, shugaba Obasanjo da marigayi tsohon shugaban kasa Umar Musa Yar'adua da sauransu, domin su ma dai ɗanɗan roman demokradiyya da suka wahalta wa talakan Najeriya. Daga nan Kano kuwa tun bayan kwance rigiza da aka ce gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi a kunshin gwamnatinsa da ake ganin wai horo ba kisa bane, a'a gyaran hali ne, da ta samu kajo irin su Yusuf Zara Kofar na isa daga kungiyar kundin kaza na cewa suna murna bako ya tafi, ashe bako yana bayan gari baya ga gyaran gangar auzunawa da jifan gafiyar baidu a wancan kunshin gwamnati. Kullum wato muna so mu haska mai girma gwamna. Na farko dai ya fara yin wani aiki wanda yan Kano suka ji daɗi, amma a ƙarshen magana shine wa'ansu an mai da su to babu damuwa mai akwai da aka dawo da su ko an bincike su ba su da wannan laifin din, to amma matsalar shine akwai wa'anda suke jawo maka mutane, akwai da suke koran maka mutane. Wannan ta samu kajiyo shi kansa madugun ɗariƙar kwankwasiya ya maganti da cewa tafiyar kwankwasiya ba ta 'yan jari hujja ba ce, hasali ma sun zuba namujiya a gwamnatin Kano suna auna kowa a sikeli a wancan kunshin gwamnati. Dan jari hujja ba yadda za a yi shigo cikin wannan tsarin namu ya saki, haka mu ma ba yadda za mu shiga cikin su ana rabon kuɗi ana rabon dukiyar al'umma mu zauna mu saki da su, ba zai yi ba. Muna valuing din kowa komai kankantar mutum. Sai dai akwai irin su Abubakar Kingebe daga gidan baban Musa Gwadabe da ke cewa su suka san asali da tushiyar kwankwasiya, wayan a ci ne kawai da har kullum ake kokarin korar kare wai daga gindin dinya. Ban taɓa yin kwankwasiya ba lokacin ma da kafin ayo kwankwasiyar suna ina zaune da aka kawo kwankwasiyar ma shi Rabi Musan su je su tambayar yanzu karyatawa yi kulle ma Afirka House shugabannin jam'iyya ya ce daga yau wanda duk ike tare da Rimu ko Musa Gwadabe ba zai tafi da shi ba. Tun daga wannan lokacin Zubairu dan Batta ya ce wannan mutumin kwankwasiya yake so ya mana. Duka dai ta cikin wannan shiri na ido ba mudu ba na ƙarshen mako. Masu sauraro assalamu alaikum, barkamu ta kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na ido ba mudu ba na ƙarshen mako, wanda bisa al'adar wannan shiri yakan baiwa 'yan siyasa dama ta faɗin albarkacin baka kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, inda a gefe guda mukan ci gajiyar sashe na 22 na shi wancan kundi ta 39. Sunana Salamatu Sabu Bakin zo nake fatan jagorantar wannan shiri ta da abokin aiki Shamsuddin Abdulhadi Hotoro. Yaro ya sauka da kwari yaron matashi ya sauka da kwari, ka rage to kaga hankali yanzu dai kana kaso 80. Da Shamsun kake faɗa sosai, fulogan ka 6 ne da, to yanzu ka koma 4 ne ya rage su hawo kansu ko kuma sai a dan ka san in fulogi ya fara mutuwa me ake masa? Goge shi ake. Shi ka sani sai a dan goge shi a dan saka allura ko akan kare sai a mayar. To alhamdulillah to daga fulogin ya kusa. To Shamsu ya ko sanyi ne? To hajiya ga dai sanyin dai. Naji kai maka dan fara mura. An fara hazo ba? To amma kuma ai duk da cewa dai ai bai zuba a kai wuta cikin ɗakuna ko? To ana taka tsantsa. Saboda kaga rayuwa kaka zo ga duka ga mari ga tsinka jaka dan abin da ya dan rage maka ka je ka kuna masa wuta ai wub da kai gaba daya. Allah ya tsare mu, amin ya kiyaye. To Shamsu ka ji yanda halin da ake ciki, matatan man fetur ta wannan ta kuma durkushewa. Ta Fatakwal. Duk da an kashe dala Amurka biliyan 1.5 ba a san ma irin ta kusan triliyan kenan ko ta laɓe kenan. Dama ai talakan kuka yake yi. Sai dai kuma a lokacin kuma da ta ake kukan matatar ta kuma durƙushewa za a kuma koma gidan jiya, da cewa dai akwai ta Dangote kaga amma ba ta isa ba a ce musu. To amma ta karya farashi a wannan gaba. To farashin nawa ne to farashin? Yanzu an ce 900 ba ka. To Sham kuma kira jiya kana maganar dala, kai ka wuce wannan harkar tamu ko Shamsu? To ba haka ba. To Shamsu gashi ko ba tsofaffin shugabannin kasa biliyoyin kuɗi, biliyan 27. Wayyo Allah. Ai sun wahalta mana, kaga shugaban kasa Buhari yayi wahala, Jonathan ya wahala, marigayar Ado ya wahala, biliyan 27 ina laifi. To ba sa bacci sanda suke kan mulki, duk da kukannan bila da kake wannan bila din, to ai kaga dole dai sai an dan san yadda aka tasarifi da dukiya. To ya za an ci hadda mataimakin shugabannin kasa irin su Atiku Abubakar, su Yemi Oshibanjo, su duk za su karbi
harka. Hajiya ai dadin ya musu Jonathan ma ana ga tudu biyu fa zai ci. To. Ga shugaban kasa. Ga mataimaki. Kai Shamsu kai malam baka shugaban kasar nan wallahi na huta. Hajiya. Kuma ban huta bane Shamsu. Hajiya za ki huta amma kafa ne ma zan yi kiwon me ake ta makahon kare in ce gaba kiwon ka ka wuce fit ka tafi ka banni. To Shamsu kaga wannan abu kenan kuma kaji in muka sake dawowa Kano me yake faruwa a jihar Kano. To tunda batu muke na al'amuran siyasar kasar Hajiya akan wannan gaba akwai matashi Ibrahim Roja Tudun Fulani. To me yake shiwa? Yana kokawa ne akan lamari na tabarbarewar tsaro a Najeriya. Har ma yake kira ga shugaban kasa domin shi ma ya sake kwance rigiza domin sake sabon dauri musamman ma dai kujerar ministan tsaro da yake ganin cewa fa ya kamata a sake wa miki kafa. Haba nan gurin shi ma to aka sa irin wannan aka ce fa yanzu ai gyara ka san shi ita zuma ba a shanta me yake cewa sai an sha wahala. Sai an sha wuta sai tsora mata wuta ba a shanta haka ko sai da wuta. Wannan abin da shi nake kwana da shi nake tashi a raina yau a ce a Najeriya muna da ministan tsaro dan arewa amma tsaro ya gagara tsaro ya kasa samuwa. Kamata ya mai girma shugaban kasa wannan kujerar ministan tsaron ita ma ya kamata a bibiye ta a ta kanta ma in ta kama idan kuma siwafin za a yi shi a ɗauke shi daga nan a mai da shi wani wajen a ɗauko irin su mai girma tsohon ministan tsaro injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a yi mai siwafin da wannan bawan Allah shi ya koma kujera shi ne ya kamata amma wannan kujera yau a ce kullum ana ɗaukan 'yan sanda kullum ana ɗaukan sojoji kullum ana ɗaukan mobile kullum ana ɗaukan immigration da civil defense amma tsaro ya kasa samuwa saboda haka mai girma shugaban kasa wannan kujera abu ta kanta. Amma yaushe rabon da kaji an ce an yi garkuwa da wani rabon da yi magana fa tun da aka rantsar da shi ranar da aka rantsar da shi shine ya yi magana ya ce zai bada gudunmawa a harkar tsaro sai yi gaskiya da riƙon amana amma a ce tun daga lokacin ba mu ƙara jin ya yi magana ba kullum sai dai mu ji ana ta sace-sace ana garkuwa da mutane wannan ya kamata a ce ya yi ai bai kamata ya shiru ba ya kamata mu dinga jin maganarsa saboda haka mai girma shugaban ƙasa wannan kujera a ɗauko irin su mai girma injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a mika musu ita. To Hajiya kin ji waɗannan kalamai na matashi Ibrahim Roja Tudun Fulani kuma da yake ya karkare da batu ne ba sanatan tsakiyar Kano Hanga akwai shugaban kungiyar Abba Populous Po kuma sarkin yakin sanata Rufa'i Sana Hanga matashi Muktar Garba Intini wanda shi ma ya bayyana da kalamansa na jinjina ga sanatan tsakiyar Kano Rufa'i Sana Hanga. Gaskiya dai na ga distinguished sanata fa ya buɗe wuta. Ya raba kaya tunda na ga akwai wanda ya shigo yana da Allah ni ma babur ya sunan shi ma a yafe masa Marwan Yusuf Sani Hanga ko shi ba a yafe masa ba to da Allah da annabi mi masa toriya Allah ba shi babur din nan ko tunda na gan shi ya shiga Facebook din mu na Express Radio ya shigo program din yana toriya gwiwar sa kasa a taimaki Marwan to wannan shi kuma ba shi akai to Hajiya ai shi ya jima da yin habzi da babarin sa a haba shi wannan dai da shi da yan gyaran targaɗi a to bari mu ji me suke faɗa mu jinjina wa sanatan tsakiya sanata Rufa'i Sani Hanga a local government 15 da mazaɓa 172 babu inda sanata Rufa'i Sani Hanga bai ba da tabarmi ba bai ba da tallafi ba bai ba da magani ba ga motoci ga tituna ga jakunkunan 'yan makaranta ga littattafai ga kekunan zuwa makaranta yanzu fa an daina latti kuma koyo aka sa zaɓe sanata zaka ci zaben ka da ikon Allah sakon mutanen jihar Kano ta tsakiya sun ce baba sai ka ƙara tsayawa amma fa a ƙaramar hukumar fage fa akwai matsala coordinator ka baba sanatan tsakiya wallahi tallahi yana fadi baya fa isar da sako yanda ya kamata sanata a dubi wannan lamari sannan mu jinjina barista MB Shehu yanda yake tiritiri da 'yan jam'iyya ya ba da katifa na aure da fulillika tafi guda 600 ya biya 'yan makaranta kuɗin makaranta da gine-gine sannan madadin ƙungiyar Abba Populous Po muna yaba zababben gwamnan jihar Kano injiniya Abba Kabiru Yusuf wanda yake taimakon jihar Kano wanda a yanzu a kididdiga da ƙungiyar Abba Populous Po muka a jihar Kano Portfolio local government mun yi kididdiga mutane 95 in Allah ya yarda wasu ma za su ba da kuɗin su koyo aka sa zaɓe injiniya Abba Kabiru Yusuf zai ci zaɓe. To ba wai ga iya matashi Muktar Garba Intinin ne kadai Hajiya ke zuwa da irin waɗancan kalaman jinjina ga sanata Rufa'i Sani Hangan ba akwai shi kansa mai cin tudu biyun siyasa da kasuwanci Abubakar Abdullahi Kanabaru wanda yake ganin cewa ya zama wajibi su ma a matsayin su na 'yan kasuwa su jinjina wa sanata Rufa'i Sani Hanga tare da kai kora ga waɗanda suke ganin suna kokarin shigar masa hanci da kudindine irin na siyasa. Hau a gidan Rufa'i Sani Hangan ma to ka san ni ban san wa me yasa idan gida yana motsi ba sai ka ga ana ta duk wanda yake da tsohuwar tafiya da sabo ko da yake sai ka ji an ce da sabuwar rijiya
wanda kai yasa a tsohuwar gwada kai yasa ai ato wanda ka je ka yashe ɗayar ai akwai bambanci to daga abin da ke faruwa a gidan Rufa'i an ganke kowa ya tafi kuma sai i dawo irin su Marwan din. Godiyanmu ga mai girma jagoran jam'iyyar NNPP na duniya injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso da ya sa halewa sanata Rufa'i Sani Hanga zama sanata a jihar Kano. Muna jin mutane yan rediyo suna yin wasu irin maganganu wanda muna so mu ja hankalin al'umma duk lokacin da ka zo kake magana a gababan yada labarai. Al'umma ne miliyoyi suke saurara ka. Wannan sanata Rufa'i Sani Hanga ku tuna kujerar da yake a zaune a kai ba kujera ce ta yan dagaji ba. Mai girma Rabi Musa Kwankwaso ya zauna a kanta. Mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya zauna a kanta. Shi da yake zaune a kanta cancanta ce ta sa yake zaune a kanta dan ya taba zama a kanta ba kafin su su zauna. Sai a rika kwatanta shi da wani yaro banda siyasa ruwan jakar ce ta kwaso kowa da kwaso kowa. Ai ita kanta jam'iyyar APC ba kan gado ne da ita ba. Ai ba kowa ake ba wa takarar sanata musamman a Kano ta tsakiya ba. Mun yadda yana da kuɗaɗe da yake raba al'umma kuma Allah ya ƙara ma dukiya kuma i ci gaba da rabawa al'umma wannan abu ne mai kyau amma ina so in tabbatar muke da cewa tsakanin wancan yaro da suke so su katanta shi da Rufa'i Sani Hanga wallahi bambancin su kamar akwai da babu ne. An dai harkar majalisa ne. Amma ba al'umma ne suka sahale masa ma wani. A'a to ai duk al'umma da za su sahale maka sai jam'iyyar ka ta tabbatar da waye kai. Ai jam'iyyar nan tsarkakakkiya ba kowa za ta dauka takara ta ba musamman Kano ta tsakiya. Me isa ki ga yanzu ya zama principal officer a wannan gurin ya fi kowa da yawa daga cikin sanatocin arewa gogewa da shekaru magana ake ta sanata ba dattijo. To a yayin da matashin dan gwagwarmaya Abubakar Abdullahi Kana Baran Hajji yake karkarewa da waɗancan kalamai ne ba sanatan tsakiyar Kano Rufa'i Sani Hanga tunda batu muke na matakin ƙasa akwai makogaran jam'iyyar APC jihar Kano Honorable Ahmad S. Aruwa yake cewa yana yaba shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu musamman ma yadda ya gwangwaje al'ummar jihar Kano da wasu manyan kujeru a hukumar haɗeji jama'are wanda yake ganin cewa jam'iyyar APC ma ya kamata ta fito ta yi masa godiya tare da ta waɗanda suka rabota da wucin kujera murna. Ka san shi wannan mukamai shi Shamsu da ana ta APC suna ta kokawa cewa su an ba su ba mukamai sai kuma ga mukamai sai lokacin ake cewa fushin masoyi ya fi dariyar maki kai baka sa zaka bashe musu zaka musa mun ne ai wanda masoyin ka ya fushi da maki ka ta ganganin ka Shamsuddin Abdullahi Otoro ta bari mu ji abin da ke faɗa. Muna godewa shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu mun kuma godewa shugaban jam'iyyar APC na kasa Dr. Abdullahi Ganduje da dukkanin wanda suke da ruwa da tsaki musamman akan wannan nadi da ubangiji Allah ya ba wa dan uwanmu abokin mu'amala kuma mutumin kirki wanda yake hurɗa da al'ummar jihar Kano a siyasance kai tsaye. Allah ya bashi wannan mukami na babban daraktan kuɗi na haɗeja jama'are. To wannan abu ya yi wa 'yan jihar Kano daɗi kwarai da gaske. Duk da dai appointment ɗin guda biyu ne an samu MD wadda shine managing director Malam Rabiu Suleiman Bichi shi ma a matsayin managing director na wannan hukuma. Babban abun farin ciki shine al'ummar Kano sun tashi cikin shewa da jin daɗi da annashuwa da kuma addu'o'i saboda an ba da appointment ne a inda ya dace ga waɗanda ya kamata da kuma mutanen da suke ɗaukan al'amarin al'umma da haka ita uwar jam'iyyar APC ta jihar Kano a madadin dukkanin shugabanni suke taya shi Dr. Musa Ilyasu Kwankwaso murna na wannan mukami da Allah ya bashi da shi da Malam Rabiu Suleiman Bichi wanda yake shine MD wato managing director na wannan hukuma. To a gabar da makogaran jam'iyyar APC jihar Kano Hajiya Honorable Ahmad S. Aruwan ke karkarya da waɗancan kalamai mun karɓi bakuncin sarkin yakin jam'iyyar NNPP Babalaji Sani Garka. Haba to me yake cewa ai Hajiya Garka fa ya raba kafa maganin zamiya to daga jam'iyyar NNPP kuma ya shigo yana yaba shugaban jam'iyyar APC na ƙasa to wanda yake yaba masa ba kuma da mira ara bace kuma baya ba da mi ara babu su wannan amma akwai aya akwai aya to shikenan ya shigo da wadannan kalamai da yaba masa kuma da kuma waɗanda yake ganin ya kamata ya taya su murna tare da nema masa makoma a rabon mukaman da shugaba Bola Ahmad Tinubu ke wa 'yan jam'iyyar APC. Dole in yaba wa Abdullahi Umar Ganduje gandun aiki daga ina kake aiki ina za ka aiki dan Umar mai gadar sama mai titin ƙarƙashin ƙasa wato Shamsu an baba ya burge ni yanzu a ce ba su da gwamnati amma ya janwo musu ministoci guda biyu ga minista ta Bunkure ga kuma minista ɗana Ata mai lokal gamman guda biyu dan batta da fage dangin uba dan batta dangin uwa mai dattawa Ata mai matasa Ata mai yan dangwale Ata damuna baki mugunta Ata audigar rimi fasu kowa ya samu Ata sannan ya zo
ya ja da baya ya kuma kawo wa'yansu matsayin daban-daban a cikin jihar Kano daga gwamnatin tarayya. To na kwanan nan sai ya kawo haɗe da jama'are shugaban Rabi'u Sulaimanu Bishi, mai dattawa Rabi'u, mai matasa Rabi'u, mai yan dangwale Rabi'u, darakta Musa Ilyas Kwankwaso, mai dattawa, mai matasa, mai yan dangwale damuna baka mugunta Musa, audigar limi fasu kowa ya samu Musa. Sai dai ina roƙon mai girma Ganduje, akwai ƴaƴana guda biyu, Ahmad Rabi Ɗanbatta, tsohon kwamishina ciniki da masana'antu, na biyu Aminu Dabo Alkairi. Mai girma Ganduje ina roƙo su ma a ba su matsayinsu ya fito. Ka san shi hayaki ko a gidan marwaci baya buya ke ya kai shiru da shamsu kace kalluna ko ka sakarin magana bane shi hayaki ko a gidan marwaci wallahi su baya buya ni ya kokari na boye aka ji hayaki yana tashi to Allah ya kiyaye ni ne Allah. Kuma da waɗannan kalamai na da Tijo Babalaji Sanagar ka dan battan ne hajja kai tsaye zamiya da zango a santar koyar da sana'o'in dogaro da kai ta ambassador Musa Ahmad Danganyo. Wannan ya kamata wannan Danganyo din nan kaga me ake cewa jita karatun wai ba ma guji tashi da jita ba ka san me ake ya kamata dina ji wannan jita ya kamata dan ganyo ya dinga bayyana da kansa ko kuma izo wannan ni ma ga haba shi duk sai asabar ke bayyana shi dan ganyo din nan ne sai uyan mun litinin talata sai ya bayyana asabar yana ga ko na asabar din yana shiga sunkuru to a wannan lokacin da Hajiya Maryam wato daga Kureken Sani ta kai masa ziyarar godiya bisa yadda ya tallafa rayuwarta da koyar da sana'o'i wadda kuma a wannan gaba ta ci gajiyar wannan sana'a da ta koya daga santa tasa har ma ta zo domin ta masa godiya kamar haka. Wajen Ogas na zo ni nan gurin ciyaman a santar Danganyo na zo na kawo musu labarin cewa ina da 'ya'ya marayu ni ba da kuɗin da zan iya biya musu za su koyi jaka da takalmi mazan kuma akwai mai ɗinki akwai mai sola to cikin ikon Allah wallahi kyauta ba ko sisi ya ɗauke mu. Mu ba ko titi ni na koyi kiwon kaji ƴaƴana mata sun koyi jaka da takalmi namijin ɗaya ya koyi ɗinkin mata ɗaya kuma ya koyi aikin sola cikin ikon Allah gashi nan Allah ya mayar mana da shi kasuwa muna samu muna cin abinci yanzu haka ma na zo masa godiya ne babba mai yawa ina masa godiya ubangiji Allah ya ɗaukaka shi Allah ya ɗaga wannan santa tasa kamar annabi da alƙur'ani inda ya taimaka mana ubangiji Allah ya taimaka masa shi ma duniya da lahira Allah ya bashi wannan ladan yanzu ma mun zo ya ba mu certificate a hannun mu ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi muna godiya sosai mai yawa. To rufe bakin Hajiya Maryam Kureken Sani ne yake da wuya sai ambassador Musa Ahmad Danganyo din shi ma ya gabatar da jawabinsa da cewa mu ba ma san ma mun yi abin alkhairi a fada to amma an mun fada muna so da masu iko da masu hannu da shuni waɗanda za su iya tallafa wa marayun nan nata domin su taimaka mata ba na mantawa kwanakin baya can ta ce dan Allah tana da marayu 'ya'ya ne da su mata biyu namiji biyu ta biyar kenan ta ce za ta koyi kiwon kaji matan takalmi jaka mazan ɗaya sola ɗaya ɗinki cikin yardar Allah na sa a take a wurin sakatariya ta ɗauki fom ta basu aka ciki aka musu registration kyauta. Kullum mu abin da muke faɗa wannan santa ta ambassador Musa Ahmad Danganyo in dai mutum ne bai da sana'a ko maraya ko mara karfi in dai mun tabbatar bai da karfin wallahi ko ba ko sisi za mu koya masa sana'a kamar yadda muke yi kuɗi kyauta fom kyauta rijista kyauta handawa kyauta certificate kyauta ba don kuma ba don mutum ya dogara da kansa. Mu dai burin mu idan dan adam ya samu sana'a cikin yardar Allah zai rike kansa zai taimaki al'umma kuma ya taimaki yayansa ya taimaki yayansa kuma ne wa Hajiya Albashir cikin yardar Allah wannan sana'a ta koya za mu ci gaba da yi mata addu'a ubangiji Allah ya riko da hannun wannan sana'a da yayin suka koya kuma cikin yardar Allah duk wani tallafi da zai faɗo ko a 'yan siyasa ko a masu hannu da shuni ko a malamai ko a 'yan kasuwa in Allah ya faɗi tallafin nan za mu kira wuta da 'ya'yanta su amfana domin su je su ƙara rike kansu dogara da kansu. Shugaban santar koyar da sana'o'in dogaro da kai ta ambassador Musa Ahmad Danganyo kenan daga karamar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Da karamar hukumar Gwale ina zamu dan gana Shamsu. To tunda muna karamar hukumar Gwalen daman ita ce daman mahaifar gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. To me faru a Gwalen? To akwai Isa Abdullahi da Zino da ya shigo domin yaba gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf dangane da yadda yi garan bawul a sha'anin majalisar zartarwarsa da kwamishinoni da yake ganin cewa an ɗora ƙwarya bisa gurbi musamman a wata kujera ta gwanarsa. To amma kuma ana ji wasu na kuka amma dai kafin ko
koka bari mu ji wace ce gwamnati tasa. Gode Abba Kabir Yusuf. Abba Kabir Yusuf ka cika gwarzo ko me kake bukata. Kanyi wannan canji da ka kawo na kwamishinan mai girma gwamna shi ya nuna cewa mai girma gwamna kana kaunar al'umma jihar Kano kuma kana kaunar ayyukan da za su kawo ci gaba. Mai girma gwamna musamman ma'aikatar mata ƙananan yara da masu bukata ta musamman da aka kawo canji aka dauki zakakura wacce ta gina wannan ma'aikatar wanda ta kawo mata ci gaba. Mai girma gwamna har ma'aikatar nan ta mata ta zama abin duba a idan mutane. Mai girma gwamna ka dauke ta ka sake kai ta tourism and culture and hospitality. Mai girma gwamna ka ce nan ma ta farfado da ita. Mai girma gwamna wannan matar bata tsinta a ƙasa ba lokacin da mahaifinta yake aikin gwamnati irin wannan abun aka dinga yi da shi duk inda ake nema a develop. Mai girma gwamna shi ake kaiwa ya farfado da wajen yadda ka ba ta dama ta farfado da ma'aikatan mata ƙananan yara da masu bukata ta musamman haka yanzu kuma za ta koma wannan culture tourism and hospitality ta sake gyara shi kuma a sake fitowa ka tabbatar mai girma gwamna akan cewa wannan matar duk inda ka kai ta a cikin ministry a jihar Kano ko ina za ta yi aiki kuma za ta fito da darajar ministry kuma za ta fito da darajar gwamnatin. Amma kuma ana ganin koma baya ne. Ba koma baya duk inda al'amari yake dama an baka aiki ne ba an baka shi akan cewa zaka dawo mana akai ba. Ai duk wanda aka bashi ya san wata ran baya nan amma almuhim shine idan ka tashi bari wani legacy ka bari a inda ka bari. To yayin da matsakaicin dattijo Isa Abdullahi da Zinan ke wacce murna da watakila kuma akwai waɗanda suke kallon wancan lamari tamkar gyaran gangar auzunawa aka yi musu. Ko kuma dai ka ce dai ana murna bako ya tafi. Ashe bako yana bayan gari. Da kuma jifa me nake faɗa a farko? Gafiyan bairi. Ka ɗauki wancan ka jefa da ita. Da sun gudu. Sun gudu da yake shaguta da kofar na isa. To a wannan lokaci ya shigo da jan hankalin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf abinda suke zato ba wai shi suke kallon ya faru a wancan sauyi da gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ba musamman ma a majalisar ta komishinoni dan haka ma yake zuwa da jan hankali tare da kara akan wancan al'amari. Kullum wato muna so mu haska mai girma gwamna. Na farko dai ya fara yin wani aiki wanda yan Kano suka ji daɗi amma a ƙarshen magana shine wa'ansu an mai da su to babu damuwa mai wa akwai jirgin aka dawo da su ko an bincike su ba su da wannan laifin din. Amma mai girma gwamna kar ka manta da abu da Kano mutane suna yabanka mutane sama da miliyan 20 da wani abu a jihar Kano to amma matsalar shine akwai wanda suke jawo maka mutane akwai wanda suke koran maka mutane musamman karamar hukumar ta Tagwale ai ka ga idan ka duba Abdullahi Zubairu Abiya ba wanda zai bai da kirki a cikin yan konkusiya idan ka duba Garba Disu haka sarki Ali Zanaji dan majalisa nan mun sifat wayannan mutanen da shauran mutanen kuma dan sani a konkusiya mutanen kirki da yawa suna nan amma masu maka suka rasa wanda su jawo maka mutane ai a baya an yi wani gwamna wanda idan ga mutanen sa da ibai ofisoshi suka rike mukamai wallahi suka rinka jawo musu mutane yan hamayya suna dawa cikin jam'iyyar su saboda mu'amala amma wannan yan konkusiyan ne tare da su amma sai suke rusa tafiyar bo in su suke koran mutane to ai suke rusa tafiyar a ba zan faɗe su ba yanzu amma idan ne mu ga musu nasa mai girma gwamna za mu ga masa shi dai ya ci gaba da abin da yake yi tunda ya dauka ayyuka na alheri kuma mutanen jihar Kano suna tausaya masa matsalolin da suka shiga a jihar Kano na ayyukan da suke yi to a ci gaba to da yake wai in magana hajiya sun ce bawon damuna attajirin rani ni ma karsa maka Shamsu a yaro fa daukar layi ka san shi duk wanda ya shuka lokacin me kenan damuna to a lokacin rani a attajirin gaske ne Allah ya sama dan shi irin su Shamsu ke suka yi noma a waccan Laraba ina ne Abasawa da Laraban mata ne a gurin ko dai ka leka ne Shamsu ba ruwa na to me ake cewa sai waye kan layi to da waɗannan kalamai na Yusuf Zara kofar na isan da yake suna da nasaba da batu na tsamin alakar konkwasiya gandujiya to da haka akwai Abubakar Muhammad Kingibe na gidan Baba Musa Gwade to me yake cewa marigayi to a wannan lokaci hajiya ya shigo da wani fashin baki ko dai falsafar siyasa dangane da tsarin konkwasiya da gandujiya da yake faruwa akan sha'anin siyasar jihar Kano dan da jama'a yana cewa shi su suka san wai asalin konkwasiya ko sun san asalin balbela to da haka yake shigowa da sharhinsa ko fashin baki akan wannan kadami kamar yadda masu sauraro za su ji. Me ya rigimar kwankwasa ne da ganduje? Mutane ne su shina fa kafin Allah ya kawo wayannan abubuwan shekara 10 suna mu'amalar su. Tunda aka zaɓe su deputy gwamna da gwamna a Kano har aka kada su suka kuma tafiya dafur suka tafi suka yi minista suka yi waye har suka da Allah ya da musu da gwamnati suna tare. Matsala ce fa kwaya da ta san rai. Su suka san abu su. Ya za a yi muna abu tare yanzu zaka tafi ka je kai kadai. Ai su ka san tsarin kwankwasiya tunda ka yi ta ka san dokokin ta cewa suka ai ya sauke daga layin. Ban taɓa yin kwankwasiya ba. A ba kai gwamnati karkashin sa. Ban taɓa yin kwankwasiya ba. Lokacin ma da kafin ayo kwankwasiyar suna ina zaune da aka kawo kwankwasiyar ma shi Rabi Musan su je su tambayar yanzu karyatawa yi. Baya goyon bayan lokaci. Wane irin baya goyon baya ya isa ma ita ya isa yi magana ta. Zubairu dan Batta Allah ya gafarta masa Zubairu Abdulhamid dan Batta da iga kamun ludiyan gwamnatin da yadda ya fara share mutane da sauransu mu i kulle ma Afirka House shugabannin jam'iyya yace daga yau wanda duk
shi ke tare da Rimu ko Musa Gwadabe ba zai tafi da shi ba. Muka tashi ni da Salisu Abba za mu fita daga Africa House aka hana mu fita. Dalilin mu shine mu ba zaɓe aka yi ba, Musa Gwadabe ne ya bada sunan mu. Tun daga wannan lokacin Zubairu dan Batta yace wannan mutumin Kwankwasiya yake so ya kawo mana. Domin yana so ya rusa gidan Aminu Wali, ya rusa gidan Rimi, ya rusa gidan Musa Gwadabe. Ya fara jan mutanen da suka bayar a shugabancin jami'a a jiha dan yana gwamna wanda duk yake so ya ci gwamnati izo ya tafi da shi da ra'ayinsa ga yadda yake so. Harkan ta kai shi ice a tsige wani a cire babu Musa Gwadabe minista a yakiri mai duka a sannan da aka zo aka ce marga abin da yake so yace ayi ba haka bane. An ce kana so ka fidda tsarin Kwankwasiya. Ku je ku tambayar ku masu zazzara idan kuna ganin ku kuka san shi ko ku kaza ni ban taba yin Kwankwasiya. Yayin da Honorable Abubakar Muhammad Kingibe shuhada'un gidan marigayi Baba Musa Gwadaban ke karkarewa da waɗancan kalamai ne, to da alama ma iya cewa yayi sara akan gaba la'akari da kalaman madugun ɗaɗikar Kwankwasiya wanda ya fara akan wannan gaba haji ai ya bare shi. Me yake cewa to a wannan lokaci yayi jan hankali musamman wanda yake ganin cewa tsarin Kwankwasiya fa ba na yan jari hujja bane ba. Kazalika kuma sun zuba na mujiya akan yadda za a yi gudanar da gwamnati. Ya ce za su ba ido filla kan yadda kowa ke tafi da mulkin sa ko. Bari mu ji ka san madugu Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda bai yarda da ideology din ba, bai yarda da shi ba, kare ma tun farko kar ka shigo saboda in ka shigo rigima za a yi ta yi wanda yayi can wancan yayi can saboda siyasar Najeriya yanzu an so ta daɗe tun 1999 Allah ya albarkace ta saboda haka a hankali ake girgijewa. Dan jari hujja ba yadda za a yi shigo cikin wannan tsarin namu ya saki. Haka mu ma ba yadda za mu shiga cikin su ana rabon kuɗi ana rabon dukiyar al'umma mu zauna mu sake da su ba zai yi ba. Mutanen Kano ba masu cin amana ba, cin amana babu shi. Duk yawancin cin amana ma tsakanin mu ne mu 'yan siyasa, amma talaka a tsaye ki musamman akan tafiyar mu ya yarda da shi. Kowa zai iya rigimar, kowa zai iya yin komai, kowa zai iya barin mu. Tunda mun yi asarar gwamna ma gabaki ɗaya da tafiyarsa gabaki ɗaya mun rasa. Amma wannan mata sa mun faɗi zaɓe ba mun ci zaɓen mu. An buga sau biyu amma can ina ake ta gaurayawan a zo ne shekara ɗaya shekara biyu ko hudu da wani abu a juyin mulki tun ma kafin kowa ya duba kafaɗarsa ta hagu da dama ya gane su a ciki. Mu a yanzu a siyasar Kano muna valuing din kowa komai kankantar mutum. Kuturu ne kai, makaho ne kai, baka da ko anini dama shi yasa ma muka shiga siyasa. Balantana mai yatsu, balantana mai dama, balantana wani wanda yake kowa da irin mutanensa. Amma abin da muka sani a jihar Kano mun taho ma wanda zaɓen ma mu da kowa sai Allah sai talakawan jihar Kano. 2019 mun taho ma mu da kowa sai Allah sai talakawan jihar Kano da sauran al'umma da ya kishin ƙasa. Kowa ya san mun ci zaɓe 2019. 2023 kowa ya san mun ci zaɓe an yi ƙoƙarin a ɓace da kwatu ba. Haka kuma in Allah ya yarda in dai da ranmu nan ko mun haɗa kanmu mutanen Kano ba masu cin amana ba ne. Cin amana babu shi. Duk yawancin cin amana ma tsakaninmu ne mu 'yan siyasa, amma talaka a tsaye ki musamman akan tafiyar mu ya yarda da shi. Saboda haka mu ba abin da mu ce da Allah sai godiya, kuma mun yarda da samu mun yarda da rashi duk wanda muka samu sai mu gode wa Allah. Wannan shine babban abin da yake kwantar mana da hankali da sauransu. To Hajja kin ji waɗancan kalamai na madugun ɗarikar Kwankwasiyas. To da ji bana Shamsu me zan ce? Ka aro zani kuma ya kone to me zaka ce? Ba dai kai shiru ba. Kazalika wai mutuwar mai adashi. Ai ba da ba an da adashin ba ko? Gware da gaske. To mai adashi ta mutu amma adashi kuma dole ya ci gaba ba gaba sai kowa ya haukace Shamsu. To haka siyasar Kano take. To Shamsu kaga yanda ta wakana kenan ko? Gware da gaske. To siyasar Kano wai sai dan Kano. Har kullum muna faɗa. Ka san ita sandar da aka kori tsiya da ita. Ba a yadda ita. Da ka yadda ba ka kori ai kamata ka boye tunda arziki ya zo maka. Shi ne kuka sai wani satin kenan idan muka shiga insha Allah za su je mu da sababbin shiri kenan. Wannan shimfiɗa ne muka ta karin magana da muna jiran yan baka sojojin baka su taho mu kori waccan harka a shigo da harkoki iri-iri ko da haka yana muka nan aiki Shamsu Idris Muhammad Abdu sai kuma Zainab Rabi Salisu da kuma a hannun Zainab to wallahi a hirdinka Allah ya kara to sai wa da kuma Isa Magajiri Jabi da kuma Khadija Muhammad Ina a hannun Khadija to sai kai Shamsuddin Abladi Hotoro abban ni kuma Aryan Khan ko to salawatu sabu bakin zo nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.